Assalamu alaikum maza da mata, yara da manya wanda suke rike waya da wanda ma kuma ba su fara ba za su fara nan gaba. Kar ku manta ni ne naku Dini Aliyu wanda ke gabatar muku da wannan shiri mai suna gani ya kori jini. Yau ma ina tare da wannan shahararren likitan nan mai suna Mustapha Hassan Nagudu, mai shahararre a fannin fasaha da kimiyya wato na ilimin waya na zamani. Yau ma tambaya ɗaya zan mai kacal ya bani ansan shi kafin zuwa gaba. Ku kasance tare da ni don ku ji wani irin tambaya zan masa. To da Dr. Mustapha likitan waya. Tambaya ta anan shine duk wata babban waya na san tana da gig a kanta wato memory card naka ba wani extra ba, wannan internal kenan. To kuma bayan shi wanda muka sani akwai wani ne ko kuma babu, ko kuma idan na kan wayan daidai da ake sawa ya cika shi kenan ya cika sai memory card kuma naka za ka saka cikin wani amfani da shi ko kuma yaya abin yake. Barkan ku da warhaka masu sauraro. Akwai boyayyen memory akai, kamar misali gashi kowace waya ta Android ko iPhone tana da boyayyen 15 gig akai. Akwai 15 gig akai wanda zaka iya ijiye abubuwanka kamar yadda kake so, kamar yadda kake ijiye abu a sauran memory card. So amma mutane da yawa ba su san wannan 15 gig din ba. Zaka ga mutum ya fara load abubuwa ma wayar shi, sai ka ji an ce mai wayar ta cika, ya rasa inda zai sa abu, ko sai ya goge abubuwa kamun ya abin nan, ko kuma ka ga mutum ya zo da waya yana so ya sa abu ya rasa ya zai ya sa abu, sai ga ya shiga ko akwai abin da baya son kowa ya gani, sai ya yana using na wasu application kamar na hiding na hoto da videos din nan. So kana da wani gig wanda zaka iya amfani da shi a cikin wayanka ka ijiye abubuwanka. Misali bari mu je kan wayan mu direct. Misali idan kana da Google akwai abin da ake ce da shi drive, ga ta nan wannan drive din nan, wannan drive din kamfanin Google ne suka yi. Sai ka shiga haka, idan ka shiga ga drive din mu na buɗo, ga drive din mu na buɗo, yana kan buɗewa. Mun san yau akwai ɗan matsalar network, shi yasa yau zaka zo nan ga wani wuri alamar plus, kun gan shi gashi nan alamar plus, sai ka taba. Idan ka latsa yawa, idan ka sa haka za ta nuna ma option, wa'annan option din sai ka zo nan gashi upload, sai ka taba. Idan ka taba za ta nuna ma hotunanka da videos ɗinka da sauran abubuwanka wanda kake so ka sa a drive ɗinka. Misali wannan sai yanzu taba, gashi yawa, kaga ta fara uploading, yawa. Bari mu koma nan, ga wannan hoto ne wanda na sa a cikin drive ɗina. Kun gan su, wannan video ne ma, full video ne na sa a cikin drive ɗin. Ka gani zaka yi ije videos ɗinka da sauran abubuwanka a cikin wannan drive ɗin, amma lokaci ba zai ba mu dama mu yi haka ba. Zaka iya zuwa nan, misali kamar nan. Kana so ka ga gig ɗin drive ɗinka, ka ga nan gashi nan 15.0 gig, 15.0 gig, kaga gashi nan gig ɗin da nake faɗa muku 15 gig boyayye gashi, ka gani 15 gig, ka gan shi. So abin na da muhimmanci sosai, zaka iya ijiye abubuwanka a ciki gashi nan. Kuma ba ka ga nan yana nuni da cewa mun yi amfani da 304.6 MB a cikin 15 gig. Kun ga mun yi amfani da 304.6 MB. Kaga ina da sauran space a wannan drive ina da yawa. To abin da ya kamata mutane su sani kenan, za ku iya ijiye abubuwanku akan wayoyinku da sauran. Nan kuma
wannan wuri idan kana so ka sa fuskan ya zama kamar na system, kamar na computer, za ka shiga nan. Wannan PDF, akwai abin da ake ce da shi PDF. za mu muku video na musamman akan PDF, saboda PDF abu ne mai zaman kanta wanda in muka ce mu yi bayananta anan lokaci ba zai bamu ba, amma ita ma mai zaman kanta ne, za mu zo muku video akai. Shine takaitaccen bayani akan wayayyen memory da ke kan wayoyinmu. Kada ku manta, sunana Mustapha Hassan na Gudu. Sa'annan kuma idan kuna da abin da kuke so a muku video akai a game da waya, za ku iya rubuta ku ije mana a comment. Sa'annan kuma za ku iya ije mana a comment. Na biyu, idan kuna da wani matsala ko idan bidiyon nan ya burge ku, za ku iya danna mana like, sa'annan ku danna subscribe, sai ku mana sharing, saboda ku dinga samun shirye-shiryenmu akai-akai. Wassalam. To masu kallon mu, duka dai ana muka kawo ƙarshen wannan shiri mai suna gani ya koriji, tare da Mustapha Hassan na Gudu, ni kuma Dini Aliyu mai gabatarwa. Kar ku manta ku kasance tare da mu a cikin wannan channel mai suna Kannywood 24 Movies. Ku danna mana subscribe, sannan kuma ku danna alamar ƙarawa domin samun shirin mu a kowane lokaci. Kar ku manta, idan akwai ƙarin bayani ko tambaya wanda kuke bukata a wajen mu, ku aje mana sako a ƙasan wannan bidiyo namu. Kar ku manta, Dini Aliyu. Jama'a assalamu alaikum. A ci gaba da kallon jaruman Kannywood. Jama'a barkanmu da warhaka. Sunana Fatima Zaria. To jama'a, ku ci gaba da kallon shirin jaruman Kannywood domin hira da manya-manyan jarumai da daraktoci da kuma mawaka da sauran mutanen da ke cikin Kannywood. Kannywood 24 Movies.